sallallahu alaihi wasallam. Yau ne ranar mauludin Rasulullah, dan Amina macecin mu kai muke ƙauna. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Komai zan yi sai kwana kira Allah, shi ne ke kare ni kar amin illa. Ya nufe na a rayuwa kar na yo kwalla, bani iko na yo yaban kar na yo barna. Godiya zan yi gare ka sarki Allah, kara mana san dan Amina Nurullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Duk wanda ya so dan Amina ya dace, wanda ke kinsa Rasula aiko ya kauce. Manzon Allah binsa aiko hanya ce, ta zuwa aljanna ko har ayo dace. Wasu na cewa kan suna shi na zauce, Allah ka kashe ni da san Rasulullah. Saboda mauludin Mustapha, malamai da masoyar Rasulu an hada. Da karatu muke yi ba fada, ga abinci da nama saboda Mustapha. Allah ka dade mu da sansa Mustafa, Ali da sahabbar Rasulu na saka. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Ya Fatima kai nake mabaitina, kamin ta da ni nan gurin ka in zauna. Da ni mai laifi ne kai nake kauna, ka tarin zunubi da ke anan guna. Ya Nabiyullahi ka karbi baitina, Ismail mai son ka ne Rasulullah. Kaka lafiya mafi kyau ga kyauta, annabawa dukansu kai ne kai rata. Rabon aljanna shine manufata, shalilan Allah kai ne dangata. Manzon Allah ka zarce a musalta, ya sani na dai sai dai a kwatanta. Ga Allah da ido in ba kai ba, dan kwada takalmin ka kaje gurraba. Annabi kai ne din ba wai ba, a halittun Allah kaf kai ne a gaba. Kuma bar kowa mu rike manzo babba, annabi kafi uwa ta har abbana. Ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Manzon Allah kowa yau ya san sunanka, manzon Allah babu halittar da kudarsanka. Manzon Allah na ga ciki da akwai sunanka. Manzon Allah kai ne din aka ba ta mukarka. Manzon Allah munan duka duk mun bi ka. Manzon Allah komai nauraina na baka. Ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Shugaban taro shine jagoran tafiya, shi yake haɗa mauludin baya yin gajiya. Alhaji Isiya mai inji ba ka fariya, a gari na Kano talakawa na yin godiya. Shi masoyin manzon Allah ne dai kujiya, alakara kusanci a gurin mai yan tafiya. Ajiya mamani kwa yau na kira kainuwa, haka ne a gurin talakawa ke cewa. Dan kyau na dabi'u na iya sa na yi rawa, ga ta da kyauta ga
haƙuri wayo uwa ke ce uwar gida in baki ba gida ita manzon Allah ne ta rike kunjiya ya rasulu